Jerin jahohi 10 masu fama da talauci a Najeriya. Najeriya ƙasa ce da Allah ya hore mata albarkatu da kuma sauran abubuwa na rayuwa. Kusan kowace jiha tana samun ɗan wani abu da ta dogara da shi. Sai dai duk da haka dole wasu jihohin su fi wasu, walau ta ɓangaren arziki, tarin mutane, yawan masu ilimi, tarin masu kyau da kuma yawan matalauta. Yau dai muna tafe ne da jerin sunan wasu jihohi har guda 10 da bincike ya nuna sun fi kowace jiha a Najeriya yawan talauci da kuma matalauta. Jiha ta farko ita ce jihar Sokoto. Bincike ya nuna jihar Sokoto ta fi kowace jiha a Najeriya tarin matalauta, domin suna da wajen kashi 81.2 daga cikin 100 na matalauta. Sai kuma jiha ta biyu, wato jihar Katsina. Jihar Katsina ta biyo cikin jerin jihohin matalauta a Najeriya, domin ba su da wani abu da suke fitarwa ko harkar kasuwanci da take kawo kuɗi wa jihar. Hakan ya sa aka sata a cikin jerin jihohi masu fama da matuƙar talauci. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Adamawa. Sunan jihar Adamawa ya shigo cikin jerin jihohin matalauta saboda ɓarnar da 'yan Boko Haram suka yi wa jihar. Hakan ya sa ba sa iya fitar da wasu kayayyaki ko a shigo da su. Sai kuma jihar Gombe. Jihar Gombe ma ta biyo jerin sahun jihohi masu fama da talauci da matalauta, domin suna da tarin matalauta wajen kashi 73.2. Sai kuma jihar Jigawa. Sunan jihar Jigawa ya fito cikin sahun jihohi masu fama da talauci, sai dai yanzu abubuwan ya fara raguwa ba kamar da ba, kamar yadda bincike ya nuna. Sai jihar Filato, ko da yake tana daga cikin jihohi masu yawan mutane kuma suna da ƙabilu masu yawa, amma duk da haka an ayyana jihar cikin jihohi masu fama da talauci. Sai kuma jiha ta ƙarshe, wato jihar Bauchi. Ita ma jihar Bauchi ta bi sauran takwararta wajen talauci. Wannan dai su ne jerin jihohi wanda suke fama da matuƙar talauci da matalauta, duk da akwai jihohin Benue da Kebbi da Zamfara, to amma su an nuna talaucin nasu bai kai na sauran jihohin da aka lissafo ba. Wannan kenan. Mu kasance tare da ku a wani sabon shirin.